Komi da lokaci kuma komi na arewa kuma komi kasa kanka roƙi Allah zai kama ma. Ni ma shi ne na roƙa gashi waƙa ta daidai. ‘Yan Nijar mu bar gaba, mu kama juna mu bar gaba. Dubi wancan da wancan ma su kama juna su bar gaba. Gaskiya ne su birge ni su kama juna fasa gaba. Duniya ta zo ƙarshe ɗan adam bai gane ba. Mai nazar na gane cewa zaman duniya sai a hankali. Wani ya bi duniya sannu, wani ko daga waye, wani ma ya ɗaukewa duniya ba zai mutu ba. Duk wancan musulmi ne, shi ko wancan kirista ne. ‘Yan Nijar mu bar gaba, mu kama juna mu bar gaba. Shaye-shaye mu daina shi, zage-zage mu daina shi. Zumunci sai ɗan Nijar, adalci sai ɗan Nijar, zaman lafiya sai ɗan Nijar. Ilimi ga ɗan Nijar, haƙuri ga ɗan Nijar. Suraj Abdul nake cewa mu kama juna mu bar gaba. Duniya ta zo ƙarshe ɗan adam bai gane ba. Maraki suna jina, ‘yan Yamai suna jina, ‘yan Zandar suna jina, ‘yan Tawa suna jina, Dosoma suna jina, ‘yan Agadez suna jina, Tilaberi suna jina, ‘yan Difa suna jina, suna jina. Ya Allah nake roƙo masu hasada su bar yinta, masu gulma su bar yinta. Mun zamo ɗai mu bar gaba, mu kama juna mu bar gaba. Mai kishin ƙasar Nijar, barka zaki shugabanmu, dan Allah a bar zaki. Ina kiran ku al'ummarmu, mai kishin ƙasar Nijar, mu kama juna mu bar gaba. Komi da lokaci kuma komi na ƙarewa, kuma komi kasa kanka roƙi Allah zai kama ma. Duniya ta zo ƙarshe ɗan adam da gane ba. Na yi nazar na gane cewa zaman duniya sai a hankali. Duk wancan yana murna, shi ko wancan yana kuka. Duniya ta zo ƙarshe ɗan adam da gane ba. Na yi nazar na gane cewa zaman duniya sai a hankali, zaman duniya sai a hankali.